Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, ine muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu yau za mu ɗora a kan bitar ƙasidarmu ta Maulana Amirul Jaishi wacce muka fara gudanarwa satin da ya gabata. Ƙasida ce wacce ta tara bambaɗanci da istighatha ga Annabi alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake bitar wannan baitoci na malam zai sha mamaki ya ji yadda malam Amirul Jaishi yake nuna soyayyarsa ga Sayyidina Rasulullahi da tsantsan irin ƙaunarsa da yake jinta a cikin zuciyarsa, da yadda yake bayyana matsayin girmansa a wajensa. To ganin haka ne muka ga ya dace mu ma da muke muridansa a ce muna fitowa da ‘yan uwa irin saƙon da yake ciki na ma'anonin wannan baitoci nasa. To insha Allahu yau za mu ɗora a kan baitukan da muka tsaya satin da ya wuce. أو ذكرنا نور طلعتكم وبريقا راق في شنبي حاجة الأشواق تهتف بي ويك هذا أشرف العرب ربما يبدو على خلدي فأشم العطر من قصبي ليت ضيفا دار رحبة لا يزال الدهر في رحبي عادة العدياف أنهم إن أتوا راحوا على خدبي أتراني بعد أن رحلوا بشرا أو صاحب الذنب لست أعني بالنصيب سوى دافر الأنساب في حسبي أحمد المختار سيدنا خير خلق الله في الرتب سيد الكونين أجمع من ذكره من أعظم القرب. Wannan su ne baituka na Maulana Amirul Jaishi, ƙari akan wanda muka yi satin da ya gabata. Insha Allahu yanzu za mu bi su daki-daki ɗaya bayan ɗaya mu ɗan bayyana wani cif daga kunzum daga cikin ma'anonin da baitukan suka ƙunsa. Maulana Amirul Jaishi yake cewa au zakarna nura ɗal'atukum, yace ko na tuna hasken fuskarku ya Rasulullahi, wato yana amfani da jam'i ta'azim na girmamawa kenan. Wa bariqan raqa fi shanabi, ko kuma ƙyallin nan mai kyau da yake fitowa daga cikin murmushinku ya Rasulullah. Wato kalmar ashanab da larabci sau da yawa ana ɗaukar ta a ma'anar gashin baki, to amma ɗaya daga cikin ma'anoninta tana ɗaukar ma'anar hasken haƙora, to shi malam yake nufi a nan. Wato baitin ya ƙunshi malam ya waƙe hasken fuskar annabi tare da hasken haƙoran annabi alaihi salatu wassalam. Kuma wannan abin da malam yi akwai hadisai da malam ya kalla kamar hadisin Sayyidina Anas bin Malik yake cewa ma ra'aitu shay'un ahsana min rasulillahi ka anna shamsu tajri fi wajhihi. Annabi yace ban taɓa ganin wata halitta da ta kai annabi alaihi salatu kyau ba, kai ka ce kamar rana ce take gudana a cikin fuskarsa. Yadda ya ga fuskar annabi alaihi salatu wassalam take yin walwali take ƙeshi. Haka nan akwai hadisi da Imamu Tirmidhi ya kawo shi a cikin Shama'ilul Muhammadiyya nasa, wanda yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam idza takallama yura kan nuri yakhruju min baina thanayahu. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan zai yi magana ko idan yana magana za a ga kaman haske ne yake bayyana a tsakanin haƙoransa, wato ushiriyarsa kenan. Da annabi ya buɗe baki ya yi murmushi ko zai magana haske ne yake fitowa a tsakanin haƙoransa. To wannan kaga idan muka ɗebi hadisan guda biyu za mu ga su malam Maulana Amirul Jaishi ya kalla sai ya waƙe su, ya waƙe hasken fuskar annabi
sannan kuma ya waƙe hasken haƙoransa, kuma ko a ƙasidarsa ta Hausa ai yayi wannan, ya fi rana ya fi wata ya fi taurarin falaki. Sai baiti na gaba, hajatul ashwaqu tahatufu bi wai ka haza ashraful arabi. Yace hajatul ashwaq, yace shauƙi na ya motsa, shauƙi na ya tashi, tahatufu bi yana kira na da murya mai amo, wato kaman motsin rai. Wai ka haza ashraful arabi, wai ka haza ashraful arabi, kai kula ka nutsu, haza ashraful arabi, wannan fa shine shugaban Larabawa gaba ɗaya. Haka wannan muryar mai amo take gaya wa Maulana Amirul Jaishi a cikin zuciyarsa. To, wannan abu da Maulana Amirul Jaishi ya faɗa, irinsa ne abin da Abul Abbasil Mursi ɗalibin Shehu Shazali yake faɗi. Man zaƙa ɗa'amu hubbu lin nabi sallallahu alaihi wasallam la yafaruqu shauqa abada. Duk wanda ya ɗanɗani zaƙin ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam a cikin zuciyarsa, to har abada wannan zaƙin ba zai fita ba, yana nan. Shi yasa idan mutum ya je kwanciya zai ji Annabi yake tunawa, in ya tashi daga bacci zai ji Annabi yake tunawa, in ya tafi wajen aiki ko kasuwa ko wajen mu'amala da mutane zai ji shi Annabi yake tunawa. To zuciyarsa ta gama ɗanɗana Annabin ne alaihi salatu wassalam. Kuma akwai lokacin da wani balarabe ya zo gun Annabi alaihi salatu wassalam, irin Larabawan ƙauyen nan, ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma a'adda laha, ƙala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma a'adtu laha min kasirin saumin wala salatin wala sadaqatin walakinni uhibbullaha wa rasuluhu. Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbabta. Wato shi wannan balaraben ƙauye da ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, sai ke tambayarsa mata sa'a, yaushe ne tashin alƙiyama ya Rasulullah? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa ma a'adda laha, me ka tanajan mata ita alƙiyama har kake ƙoƙarin yaushe za a yi ta? Sai shi wannan balaraben ƙauyen ya ce ma a'adtu laha min kasiri saumu wala salatun wala sadaqatun walakinni uhibbullaha wa rasuluhu. Sai ce ni ban tanajan mata wani abu mai yawa ba na daga sallah ko azumi ko zakka, sai dai ni abin da na tanajan mata ƙaunar Allah da manzansa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce anta ma'a man ahbabta. To haƙiƙa kai kana tare da abin da kake so. Kaga wannan ina nunan mana wannan balaraben na ƙauye, yadda ya ga sauran sahabbai su Sayyidina Abubakar, su Umar, su Usmanu suna yin ijtihadin su wajen tsaida sallah da haƙƙoƙinta da yinta akan lokacinta, tare da zakka da fidda ita da haƙƙinta, da azumi da sharuɗan azumi, yaga duk suna cika su, sai ce to shi ba wai yi ne bayi ba, a'a baya iya yin kamar yadda sauran sahabban suke. Abin da ya san ya tasirantu da su shine ƙaunar Allah da manzansa. Shine Annabi ya gama to haƙiƙa kai kana tare da abin da kake so. To wannan ne yasa su da yawa sufaye suke mai da hankali suke ba soyayya Annabi alaihi salatu wassalam tasiri. Domin da soyayya Annabi ake gina komai. Idan ka waye gari kana son abu, kullum ƙoƙarin ka ya za a yi ka kwaikwayi wannan abin. Ya za a yi ka ga kai ko mutum ne ka ji kana son sa, za ka yi ƙoƙarin ya za a dinga sa riga irin tasa, ya za a dinga sa hula yadda yake sawa. To shi so yana da tasiri irin wannan. Sai baiti na gaba, rubbama yabdu ala khaladi, so da yawa ina ji yana bayyana a cikin zuciyata, fa ashimmul idira min kusubi, sai na ji na shaƙi wani ƙamshi mai daɗi a cikin zuciyata. To me yake bayyana a cikin zuciyarsu?
ko me yake bayyana a cikin zuciyarsa, wannan shi suke kira ra'ihatun ruhiyya. Wannan shi ne. Idan muka dubi Annabi alaihi salatu wassalam, akwai ruwayoyi kala-kala da suka tabbatar da Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙanshi ko da bai sanya turare ba. In muka duba ba baƙon abu bane, dama ruwayoyin hadisai sun nuna mana gangar jikin Annabi alaihi salatu wassalam tana yin ƙanshi. Kamar hadisin sayyidina Anas radiyallahu anhu yake cewa shamamtu ambaran wala miskin wala shay'an adayyabu min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa shafa wani turaren ambur ba ko miski ko wani nau'i daga cikin nau'ikan turare da ya kai ƙanshin Annabi alaihi salatu wassalam. Ta kai ga kamar yadda Ibn Hajar al-Qasdalani yake faɗi a cikin Mawahibul Ladunniya, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam idan ya bi hanya tsawon kwana 3, duk wanda ya bi hanyar sai ya ji ƙanshin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yana mana bayani akan ƙanshin jikin Annabi alaihi salatu wassalam ba shi da alaƙa ma da turare. Duk ƙarfin turarenka in ka sa shi mintuna ike an neme shi an rasa. Akwai maganganu da yi dogwaye a cikin wannan littafin nasa akan ƙanshin Annabi alaihi salatu wassalam. To kamar yadda jikin Annabi alaihi salatu wassalam yake da wannan ƙanshi, haka rushin Annabi ma yake da wannan ƙanshi. To ra'ihatu ruhiyya su maganar ruhi sufaye suke, ƙanshin Annabi na ruhi da suke jin sa a zuciyarsu. Wannan ba wani abu ne yake kawo shi ba, illa tsantsar ƙauna. Idan aka kai ƙololuwar ƙauna, to a nan ake iya riskar jin wannan ƙanshin. Idan muka ɗauki ƙissar Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam da mahaifinsa Annabi Yaƙuba, lokacin da ya rabu da ɗansa tsawon lokaci da aka ɗauka, akwai tazara wacce ta kai kilomita 500 tsakanin ƙasar da Annabi Yusufa yake da Annabi Yaƙuba yake. Sai Allah yake faɗe, yake ba da labari abin da Annabi Yaƙuba alaihi salatu wassalam yake faɗa. Yake cewa inni la'ajidu riha Yusufa laula an tufannidun. Yake cewa haƙiƙa ni ina jin ƙanshin Yusufa, da ba dan za ku ce da ni za ku ce na faɗa abin da ba shi kenan ba. Fakarul Razi a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa wannan shi yake nuna alaƙar da take tsakanin ruhin Annabi Yaƙuba alaihi salatu wassalam da ruhin Annabi Yusufa. Tazara ta kai ta kilomita 500, amma a cikin zuciyarsa ya jiyo wannan ƙanshi. To, don haka akwai magana da Imamu Junaid al-Baghdadi yake cewa man shamma ra'ihatul Mustafa fi qalbihi faqad dabat nafsuhu wala yashaqqu ba'daha abadan wala yashaqqu ba'daha mararatud duniya. Duk wanda ya shaki ƙanshin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin zuciyarsa, faqad dabat nafsuhu, haƙiƙa zuciyarsa za ta zama na tai zaƙi da wannan ƙaunar, ta zama kamar mayen ƙarfe. Wala yashaqqu ba'daha mararatud duniya, ba za ta taɓa ɗanɗanar wani ɗaci a duniya ba. Ma'ana duk wani abu da zai janwu a doron ƙasa, zuciyar ta ji za ta iya rage wa Annabi daraja, ko ta wulaƙanta Annabi, ko ta ajiye shi a matsayin da bai kamata ba, yace har abada wannan zuciyar ba za ta yi ba. To, sannan akwai Shehu Hallaji da yake cewa ashin maka fi kulli nafsin wa araka fi kulli nazar. Yace ni fa ina shaƙar ƙanshinsa a duk sakan ɗaya, kuma a duk lokacin da na buɗe idona nayi kallo shi nake gani. Wannan shine ƙololuwar zuwa ƙarshe a ƙauna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Idan muka koma tarihin sufaye magabata, za mu ga da yawa akan haka suke. Ko da littattafansu muke bibiya, za mu ji cewa wannan ba wai wani sabon abu bane su a wajensu. Malam ice laita ɗafin zara rahabatina, ina ma a ce
wannan ziyarar da aka kawo mana cikin sansanin zuciyarmu la yuzalu dahra fi ruhubi, a ce za a zauna a wannan sansanin zuciyar tamu har abada ba za a bar shi ba. To a ɗaif, kalmar ɗaif kamar yadda Ibn Arabi yake cewa a ɗaifu indana huwa tajallil mahabubi fi mir'atil qulub, wato shi abin da suke ɗaukarsa shine bayyanar masoyi da yake zuwa a cikin madubin zuciya, shine ma'anar ɗaifu a wajensu, cewa ba wai annabi ne yake zuwa ba, wani haske ne nasa yake zuwa saboda tsananin ƙauna. Idan ya zo shi ne za su ji sun samu nutsuwa, sun samu farin cikin da ba su taɓa jinsa ba, za su ji duk duniya ba wanda suke so sama da Allah da annabinsa a wannan lokaci. To yana zuwan musu lokaci zuwa lokaci, idan kuma ya zo fita yake ba zama yake ba. Sai baiti na gaba yace a'adatul adyafu annuhum, yace ɗabi'ar baƙi cewa su in atau idan suka zo rahu ala khababi, suna tafiya ne da hanzari. An san duk inda baƙo yake a ɗabi'arsa in ya zo ba dawwama yake ba, lokaci yake ɗan yi sai ya tafi. To haka su ma wannan haske in ya zo shi ne baƙin da suke magana, idan ya zo sai ya tafi. To su kuma a wannan lokaci in ya tafi sai su ji sun shiga wani ƙunci, sun shiga wata damuwa, sun tsinci kansu ba a yanayin da suke so ba. Sai malam yace atarani ba'da an rahalu, yace haƙiƙa na san kana gani na bayan sun tafi su wannan baƙin, basharan aw sahibuz zambi, to kana gani na ban sani ba bayan sun tafi ko zaka kalle ni a matsayin ni mutum ne kaman kowa ko ma'abocin zunubi. Wato su abin da suke ɗauka kullum idan wannan yanayi ya zo ya tafi, ji suke kaman babu ruhi ma a jikinsu. Shi yasa wani arifi yake cewa alqabdu ba'da subɗi ibtila'ul arifina, wannan yanayi da suke shiga na takura na ɗimauta bayan sun tafi, gani suke kaman su masu laifi ne, kaman kowa sun fi kowa ma saɓo, saboda sun rabu da alkhairin da suka kasance a cikinsa. Lastu a'ani bin nasibu suwa ɗahiril ansabu fi hasabi. Malam yace lastu a'ani bin nasibu suwa, malam yace ban zamo ina nufin wannan soyayyar da na ambata a baitukan baya ina nufin ga wani ba, suwa ɗahiril ansab, face da mafi tsarkin nasaban nan shine ɗahiril ansab, annabi alaihi salatu wassalam, fi hasab, tare da samun darajoji. To ɗahiril ansab, ko kuma mu fara da wannan kalma annasib da malam yayi amfani da ita. Kalmar nasib sau da yawa a larabci tana zuwa ne a ma'anar alaƙa ta jini, amma idan muka duba littattafai musamman na ilimin adab, za mu ga rubuce-rubucen jahiliyya da yawa suna amfani da ita akan wani abu da suke so. Idan mutum yana son wani abu, yana bala'in son sa, zai waƙe sai ya ɗauki kalmar nasib sai ya amfani da ita. To a wajen sufaye kuma suna amfani da ita ne akan ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne malam ya faɗa. Shi kuma ɗahirul ansab shi ne mafi tsarkin nasaba. Malam anan yana nuna mana cewa dangin annabi ko kakannin annabi tsarkaka ne, ba wani wanda za a raɓa shi da wani mummunar ɗabi'a. A nan kamar idan muka ɗauki tafsirin da Abdullahi ɗan Abbas da Imamu Kurɗabi, allazi yaraka hina taqumu wa tuqallibuka fis sajidin. To wa tuqallibuka fis sajidin nan da suka faɗa, abin da suke magana akai shi ne wannan jujjuyawar da annabi alaihi salatu wassalam Allah ya bashi labarin yana ganinsa lokacin da yake yi, suka ce ana nufin a cikin tsatso na annabin, na kakanninsa. To shi ne Imamu Kurɗabi yace ita wannan nasabar ta annabi alaihi salatu wassalam nasaba ce wacce kakannin annabi alaihi salatu wassalam daga annabawa sai tsarkaka.
ma'ana daga annabawa sai waliyai a cikinsu, babu na uku bayan wannan. Akwai lokacin da Ibn Arabi al-Maliki aka taɓa masa tambaya, ina majalisinsa yana ba da karatu, sai aka ce shin me hukuncin iyayen annabi, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ja ayan nan innal ladina yu'zuna Allaha wa rasulihi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azabul muhina. Ja wannan aya da take a haƙiƙa wanda suke cutar da Allah da manzansa, to tsinuwa Allah ta tabbata a kansu duniya da lahira, da kuma Allah ya tanajan musu azaba mai wulaƙantarwa. To idan muka duba wannan maganar da haka take, duk duniya babu abin da za ka yi ka cutar da annabi alaihi salatu wassalam sama da ka zo ka taɓa nasabarsa. Saboda duk inda za ka bi ka taɓa mutuncin annabi bai kai nasabarsa ba. Kamar idan muka ɗauki hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda yake cewa bi'istu min khairil quruni bani adama ƙarnan fa ƙarnan hatta kuntu min ƙarnin ladhi kuntu fihi. Yace an aiko ni a fiyayyen ƙarni na bani Adam. Yace da ƙarni zuwa ƙarni, in shiga wancan ƙarnin zuwa wancan ƙarnin, har sai da na kasance a cikin ƙarnin da Allah ya zaɓa babu wani ƙarni da ya kai shi. To idan muka tsaya muka duba za mu ga da farko Allah ya zaɓi zamanin da ya turo annabi alaihi salatu wassalam. Na biyu ya zaɓi sahabbai ko mu ce almajiran annabi alaihi salatu wassalam wanda zai zauna da su. Na uku ya zaɓi matan annabi alaihi salatu wassalam. Na huɗu ya zaɓi ‘ya'yan annabi alaihi salatu wassalam. To a ta yaya kuma za a ce annabi bai zaɓi iyayen annabi alaihi salatu wassalam? Kaga masu wannan tunanin za ka gane tunaninsu ma ba su san me suke ba. Wanda idan muka duba kamar yadda Hausawa suke faɗe, da uba ake ado. Duk mai so ya taɓa darajarka ko kimarka, iyayenka yake fara duba sai ya taɓa. To da haka idan ka tsaya ka duba za ka ga ko ta ina Allah ya tsarkake annabi alaihi salatu wassalam. Da haka duk wanda suke irin wannan maganganu suna yin su ne don son ransu da wasu dalilai. To saboda haka bari mu koma cikin majalisinmu, saboda wannan maudu'i ne da yana son a ware masa lokacinsa wanda za a ce za a tattauna akan wannan mas'alar. To mas'alar da Imamu Suyuɗi sai da yi mata talifi har guda 6, an ba mas'ala ce ta wasa ba. Akwai maganganu da muke da su kala-kala ingantattu wanda za su rusa duk wani mai aƙidar ganin iyayen annabi a wata makoma. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu da wannan ciwo da yake cikin zuciyarsu. Amin. Ahmadul Muqtar Sayyidina khairu khalqillahi fi rutubi. Maulana Amirul Jayyi ce Ahmadul Muqtari, yace sunansa Ahmadu Muqtar kuma zaɓaɓɓe, Sayyidina kuma shugabanmu, khairu khalqillahi kuma shine fiyayye a cikin halitta Allah fi rutubi a wajen muƙami. Shi Allah ya fifita fiye da kowa da nassin ayoyi da hadisai duk sun tabbatar da wannan, babu wani tawili a kai. Sayyidul kaunaini ajma'u man zikiruhu min a'zamil qurbi. Malam ya amfani da kaunaini. Dama ita kalmar kaunu kalma ce wacce take nuna halittar da take duniya baki ɗaya, ita ce kaunu. In ka ce kaunaini ta haɗa halittar duniya, ta haɗa halittar lahira, sai ce sayyidul kaunaini, kaga yana nufin annabi shine shugaban halittar duniya da ta lahira baki ɗaya. Man zikiruhu min a'zamil qurbi, kuma shine wanda da ambatansa ake samun babban kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da ambatan annabi. Idan muka duba za mu ga idan ka zo babban tushe ka faɗi kalmatar shahada, ba yadda za a in ka shekara 1000 ka zama musulmi a yau sai da ambatan sunan annabi. Sunan annabi ma shine katima, da shi ake katama. Haka idan ka zo yanzu kaman wanda suke maganganu akan cewa Allah ya kiyashe mu ba sa ƙaunar ko ba sa son taimakon annabi, wannan maganar gaskiya akwai jahilci tare da tsatsa ta ƙiyayya annabi a cikin zuciyarsu.
yanzu idan ka ce baka son taimakon annabi, duk duniya a halitta Allah babu wanda zaka nemi taimakonsa kamar annabi, in dai a halitta ce babu. Dalilin da yasa na faɗa haka, tun daga lokacin da Allah ya turo annabi alaihi salatu wassalam har yanzu, duk wanda ya yi imani da annabi alaihi salatu wassalam, burinsa idan mutuwa ta zo ya mutu da kalmatin shahada. Menene ƙarshen kalmatin shahada? Sunan annabi ne alaihi salatu wassalam. Burinka ka ce ka mutu da kalmar shahada da ƙarshen katama ta sunan annabi Muhammadu. To akwai ceton da ya fi wannan? Kai akwai taimakon da ya fi wannan? Ko mu a nan duniya ka kira sunan mutum, in na neman taimako ne kowa ya ji ai ya sani, kamar mutumin da ya faɗa ruwa, wane ina so a taimake shi a fito da shi, ko wani tsanani, ko ka ga wasu sun wuce a mota kai kuma kana so a rage ma hanya da makamantansu, ka kira sunansa. To kowa burinsa in dai musulmi ne, burinsa a ce ya mutu da kalmatin shahada, ƙarshe katama da sunan annabi, ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. To akwai ƙarshen taimako da ya wuce wannan? Babu shi. Kuma ka ce ba ka neman taimakon annabi, ya za a yi in ka zo mutuwa sunan annabin ya zo bakinka? Shi yasa Allah ya koya mana duk duniya da ake maganar wai tauhidi. Akwai abin da ya kai kalmatin shahada tauhidi? Ai babu. To a cikin tauhidin da sunan annabi, kuma tauhidin ba zai cika ba sai da sunan annabi. Na san dai duk wanda za a ce wa kafiri sai wanda ya rasa tauhidi a zuciyarsa. To ka gaya mini, akwai tauhidin raba Allah da annabi? Ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shikenan ka shigo musulunci? Ba zai yiwu ba. Da haka annabin nan dole sai ka faɗe shi. Shi yasa malam ya ce shi ne sunan da ake ambata mafi samun kusanci. In dai neman kusanci kake da Allah, to ka riƙe annabi. Ba abin da za ka nema Allah subhanahu wa ta'ala ba zai maka ba. Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Idan muka dubi wannan ayar, duk wani matsayi da ake so a duniya, babu matsayin da Allah bai saka wa annabi alaihi salatu wassalam. Saboda abin da ya sa, kamar yadda malaman tafsiri duk sun yi maganganu kuma sun faɗa haka abin da nake faɗi. Suke cewa babu wani annabi da ya samu wannan matsayin, kuma babu. Domin duk wata halitta a gurin Allah take nema. Ko menene za ka neme shi gun Allah ne. Duk wani agaji, taimako da wani ɗauki da duk wani abu da kake nema da wata alfarma, Allah ne mai yi. Shi yake yi wa halitta, shi kuma da ike yi wa duk wani abu, ya kuma yace shi ike yi wa annabi salati. To sai ka ce waye mai karɓe? Ka gani? To tun anan za ka gano cewa muƙamin annabi alaihi salatu wassalam ya wuce abun wasa a wajen halitta. Iya wannan ayar kaɗai ta isa. Duk mai tsoro ya kiyayi in zai magana a janibin annabi sai ya yi taka tsantsan, saboda saƙon da yake cikin ayar. Hatta a ibadodi masu tsada wanda muke gani, sai da Allah ya ajiye mana annabi. Yanzu idan mun zo kiran sallah a zo a bauta Allah, sai ka ambaci sunan annabi ba su ɗaya ba a cikin kiran sallah. Idan ka zo ka tsaya a gaban Allah, ga liman ga mamu an yi ana ganin ana fesin za a yi wa Allah ibada, a iƙamar sai kun ambaci sunan annabi. Idan kun zo tashiya sai kun ambaci sunan annabi. Idan kun zo karanta salatul ibrahimiyya a cikin tashiya, shi ma duk da dai su malikiya da yawa suna ganin musahabi ne, amma irin su shafi'iya su a gunsu in ma baka yi salatin nan ba kama da sallah. To shi ma sunan annabi yana fitowa a ciki. To wannan ya ishe mu ayoyi wannan in muka tsaya muka duba, wanda shi ma wannan mas'ala ce mai zaman kanta. Sannan maganar da malam yake sa sayyidul kaunain nan, akwai hadisi da annabi alaihi salatu wassalam yace ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakara wa biyadi luwa'il hamdu wala fakara mamun nabi yawma izini adamu faman suwahu illa tahta luwa'i.
yace ana sayyidu waladi adama wala fakara yawmal qiyamati, yace ni ne saboda yanayin lokaci a nan gurin zamu takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.